أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da tafsirin alqur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan ramadan hijrar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina yau shekara 1444 lissafin nasara en mission yau muna 28 ga watan 3 shekara ta 2029 ba da 8 ba نعم يوم 29 ga watan 3 shekara ta 2023 ku yi hakuri bana karban salari ne gudumuwar marayu bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudumuwa ta marayu akwai Muhammad Lawal Rufai Muhammad Lawal Rufai ya aiko marayu da gudumuwar kudi ta naira 50 Allah ka saka masa da alkhairi kai wa dukiyarsa albarka kai wa rayuwarsa albarka akwai Adnan Isma'il Dikko ya aika mu rayu gudunmuwar kudi ta naira 40 Adnan Allah kai masa albarka kai wa iyayensa albarka kai wa rayuwarsa albarka Usman Muhammad ya aika mu rayu gudunmuwar kudi naira 20 Allah ka saka Usman Muhammad da alkhairi Allah ka kara buda masa kofofin arzikin ka
akwai Abdulrahman Adamu yayi koma da yugurin markuri naira 10,000 Allah ka saka masa da alkhairi ka dukiyarsa albarka akwai Abdullahi Ibrahim yayi koma da yugurin markuri naira 20,000 ya Allah ka saka masa da alkhairi ka dukiyarsa albarka da shi da sauran da mu duka Allah ka sa mai makwabtaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ran tashin alqiyama sai arzika Muhammad arzika Muhammad yace shi ma ya ba mu da yugurin markuri naira 10,000 Allah ka saka wa arzika da alkhairi kai masa albarka Abdullahi Sa'adu ya ba mu rayuwar kudi naira 10,000 Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya rayuwarsa albarka akwai Muktar Khalil yayi koma rayuwar kudi naira 25,000 Allah ka saka masa da alkhairi hanyar da ya samu Allah ka kara buda mashi akwai Balarabe Faisal Balarabe Faisal yayi koma rayuwar kudi naira 25,000 Allah ya saka masa da alkhairi ya dukiyarsa albarka akwai Adamu Ajitek Adamu Ajitek yayi koma rayuwar kudi naira 50,000 Allah ya saka wa Adamu Ajitek da alkhairi ya masa dukiyarsa albarka sai Anas Ahmad ya aiko mara yugudun murkudi naira 500 Allah ka saka wa Anas da alkhairi ka dukiyarsa albarka sai Sani Kabir ya aiko mara yugudun murkudi naira 50,000 Allah ya dukiyarsa albarka ya rayuwarsa albarka sai Salamatu Said Muhammad ta aiko mara yugudun murkudi naira 10,000 ita ma Allah ya saka mata da alheri Allah ya yi wa Salamatu albarka in bata da miji ya bata na kwarai in tana da shi Allah ya zauna da su lafiya akwai Sale Yakubu Kawu yayi koma rayuwar kudi naira 50,000 Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya dukiyarsa albarka ya rayuwarsa albarka Jingi Umar yayi koma rayuwar kudi naira 20,000 Jingi Umar Allah ka saka masa da alkhairi idan iyayensa na rayi Allah ka musu albarka in su riga mu Allah ka lullube su da rahama akwai Muhammad Suleiman yaya yayi koma rayuwar kudi naira 10,000 Allah ka saka masa da alkhairi Allah ka yi dukiyarsa da arzikinsa albarka daga nan sai Muhammad Zara Muhammad Zara ya zara kudi naira 100,000 ya ba marayu Allah ya kawo Muhammad Zara albarka Allah ka saka masa da alkhairi daga nan akwai Digital Service Limited wannan kamfani ya ba marayu gudunmuwar kudi ta naira 10,015 Allah ya kara bunkasa jarin su Allah ya kara yi wa kamfanin albarka to bayan nan akwai Hassan Yusuf Hassan Yusuf ya ba marayu gudunmuwar kudi naira 30,000 Allah ya saka Hassan Yusuf da alkhairi Allah ya dukiyarsa albarka sannan akwai wasu bayin Allah da suka bada 5,500 suka hadawa su 31 sun ba marayu gudunmuwar kudi naira 155,000 su 31 Allah ka saka musu da alkhairi Allah kai musu albarka kai dukiyarsu albarka sai wasu bayin Allah masu taro da sisi sun ba marayu gudunmuwar kudi naira 59,000 Allah duk kasan su Allah duka kwashi suka zuba aljanna daga nan anan masallaci an samu gudunmuwa naira 10,250 duk wanda ya bada wannan gudunmuwa da mai taro da mai sisi Allah ya sa aljanna ta zama komai ranar tashin alkiyama gudunmuwa da aka tara wa marayu naira 770,250 Allah ya saka wa kowa da alkhairi yadda ake shan wahala a samu ana da bukatu ba babu ba amma a rintsa ido a ba Allah a tausaya wa maraya Allah ka tausaya mana ka sauka mana da albarka ka sauka mana da zaman lafiya ka farfaɗo da tattalin arziki mu shugabannin mu Allah ka musu jagoranci yadda ba za su yi mana tukin tsaye su mana tukin kasara ba yadda za su jagoranci wannan kasa su fita ita daga halin da take ciki Allah ta'ala ya samu dace Allah rama a ina muka kwana aka wannan marayu inji shugaban kwamitin marayu aka wannan marayu 0 0 0 4 5 5 3 7 5 3 zan maimaita 0 0 4 5 5 3 7 5 3 banki shine bankin Jais Bank Allah ya ba da ikon tallafawa da taimakawa ana rama a ina muka kwana je mu yi bayanin abubuwan da suka fara faruwa a wannan shekara ta biyu bayan hijira musamman abubuwan da suka faru a cikin watan Jumadal Ula zuwa Jumadal Akhira na gazwatul Zulushaira da abin da ya faru a Nakla a cikin watan Rajab na Iri na Ibn al-Hadrami da sahabbai
karkashin Abdullahi ibn Jahash da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka je suka tare amma ba a ba su daman su yaki a cikin watan Rajab ba dan yana cikin Ashurul Hurum suka yi ijtihadi suka yi wannan yaki da abin da ya biyo baya to yanzu wannan iri da ya wuce na Zulm Shera ya je Sham ya sayo kaya ya dauko dukiya mai yawa zai taso ya dawo ina zai dawo zuwa Makka duk wani babban arziki cikin kafirin Makka wani babban mai arziki kusan babu wanda babu jarin sa a hannun wannan iri saboda ka dukiya ce mai yawa aka tara manyan masu gurin Makka waɗanda kuma su suka zalunci musulmai suka cuci musulmai suka kwace dukiyar musulmai sai Allah ya ba musulmai dama su je su tare wannan irin su kwace dukiyar an yi zalunci ko an yi adalci adalci akai idan akwai azalumi ne wane ne azalumi albadi azlam wanda ya fara shine babban azalumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai muhajirun da ansar yace to ga dama ta samu irin nan da ya wuce yanzu ya taso yana dawowa na samu wannan labari kuma ubangiji ya bamu dama bai ce mana dole sai mun je ba amma in muna da bukata ya bamu dama mun je mu karbe dukiyar mu zo mu ma mu gina tattalin arzikin musulunci me kuka gani to za a je a samo dukiya wa zai ce kara je nan take duka aka bada goyon baya da muhajirun da ansar duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba mu tilasta kowa ba wanda ya volunteerin ya bada kansa to sai a shirya a fita nan take aka samu gungu na sahabbai da muhajirun da ansar suka bada kansu da matasa da dattawa duka a cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauko wannan tawaga ya fito da ita daga cikin garin Madina malamai sun yi sabani akan adadin mutanen da manzon Allah ya fitar da su yakin Badar wasu malamai suka ce 313 wasu malamai suka ce 314 wasu malamai suka ce a 317 me yasa aka samu wannan sabani abin da yasa aka samu wannan sabani shine yan kabilar Aus da suka fito da ke cikin rundunar su an san yawan su 61 ne su 61 yan kabilar Khazraj dama mutanen Madina Ansar manyan kabilu ne guda biyu akwai kabilar Aus akwai kabilar mai Khazraj to yan kabilar Khazraj a cikin Ansar su ma an san adadin su su 170 ne 170 idan ka hada da 61 muna da nawa muna da 231 so wannan babu sabani akan shi idan aka samu sabani shine muhajirun da suke cikin tawagar su muhajirun an samu sabani wasu suka ce mutum 82 ne wasu suka ce a mutum 83 ne wasu suka ce a mutum 86 ne idan ka dauka mutum 82 ne 82 in ka hada da 231 zai baka 313 to yadda aka ce sahabban nan annabi ibn da su 313 idan ka dauke su 83 ne idan ka hada da wancan adadi sai ya baka nawa 314 idan kuma su 86 ne idan ka hada da wancan adadi sai ya baka nawa sai baka 317 to wannan ne dalilin da yasa aka yi sabani akan wato wannan adadin da manzon Allah ya fitar da su to zai ga wannan adadin mafi karanci 313 mafi yawa 317 sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya appointed ni wani sahabi da ake cewa Abdullahi ibn Ummi Maktum yace to kai kuma na nada ka kai ne zaka zama command kai ne zaka zama wato kantoma
a garin Madina shugaban riƙon ƙwarya Hassan da zamu je yaƙi mu je mu dawo Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne amma yana da ilimi shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi me ya rike gwamnati riƙon ƙwarya kamin ya je ya dawo shi zai acting bayan manzo Allah yayi wannan sannan ya debo wannan runduna ya taho da ita ya kamo babbar hanya mai zuwa makka sai da ya zo wani wuri da ake cewa rauha adan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje zango da ya aje zango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya abubuwa guda biyu a wurin abu na farko sai ya tare wani sahabi da ake cewa Lubabatu ibn al-Munzir yace Lubabatu ibn al-Munzir ka kama hanya ka koma Madina shi Abdullahi ibn Ummi Maktum ya ci gaba da zama liman da zai ba al'umma sallah amma wanda zai yi acting ya lura da abin da ya shafi harkokin shugabanci to kai Lubabatu ibn al-Munzir kai zaka karbi wannan yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ya sake turo da sabon mai saran bankan toma na da kuma ya ci gaba da rike harkar limanci bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan to a lokacin ne yayi tsarin fasalin rundunarsa ya tsara yadda rundunar za ta kasance barka ji kwarewa irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku gane addinin musulunci kwararren addini ne annabi an je wajen yaki sai kaga babu commander general da ya yi strategy na yaki kaman shi in an je kasuwa sai ka samu babu kwararren dan kasuwa kaman shi idan an zo masallaci sai ka samu babu kwararren liman kaman shi idan aka je kotu sai ka samu babu kwararren alkali kaman shi in an dawo wajen amarya sai ka samu babu kwararren da ya iya soyayya kaman shi sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi sai ya sa wa rundunar komanda wanda zai jagorance ta ba wanda zai shugabance ta gaba ɗaya ba wanda shi ne a gaba zai ja rundunar gaba ɗaya shi za ta bi sai ɗauko wani sahabi da ake cewa Mus'ab ibn Umair malamai na masa kirari malaman tarihi da awwalu sufara'il islam the first islamic ambassador shi ne sahabi kwara ɗaya tallintal da manzon Allah ya fara turo shi daga makka ya zama ambasadan sa a Madina ya fara da'awa da shirye-shirye kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina a shekara daya sai da ya zama babu gidan da bai shigar da addinin musulunci ba duk gidajen Madina ba gidan da bai kama wani ba in bai musuluntar da uban ba to uwar gida ta musulunta in bai kama uwar gida ba to ya musuluntar da amarya in bai musuluntar da amarya ba to babban yaron gidan ya musulunta in bai musulunta ba ya kama dan auta sai dai ka samu a gidan akwai wanda ya kama ya sawa musulunci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma gashi matashi ne manzon Allah ya ce to kai zaka jagoranci rundunar daga gaba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam danka masa tuta wacce zai rike ya daga duk wanda ya ga wannan tuta inda ta nufa to nan za a rinka nufa ita wannan tuta fara tuta ce fara sai danka mishi bayan yayi wannan sai zo daga nan baya abinda ake cewa asaka wanda shi kuma shi zai tabbatar ba a bar wani soja a baya ba duk wanda yake cikin rundunar ko wani rauni ya same shi ko larura ta samu wani ya makale to shi wannan shi zai tabbatar da babu wanda aka bari a baya an tattaro da su kowa an kare din shi on board sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai kawo wani sahabi da ake cewa Qais ibn Abi Sa'sa Qais ibn Abi Sa'sa wani matashin jarumin sahabi ne dan kunar bakin wake wadanda in manzon Allah ya bada umarni an gama ko ayi ko kafar katako sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi shine zai kula da baya mun ce rundunar ta hada mutane guda biyu ne akwai muhajirun akwai ansar ko to su muhajirun sai annabi ya nada musu wani komanda nasu wanda shi ya san kowa a cikin su ya san larurar kowa a cikin su in an samu matsala zai san ya za a warware ta saboda haka sai ya dauko mutumin Madina sai ya dauko sayyidina Ali dan Abi Talib sai ya ce masa to kuma kai ne komanda na muhajirun
sai manzon Allah ya kawo tuta ya bashi amma shi tashi tutar ba baka bace domin magana kunar bakin wake ce ba fara bace shi baka tuta aka bashi su kuma ansar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauko wani sahabi mutumin Madina wanda ya san kowa a cikin ansar shine Sa'ad ibn Mu'az sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kuma kai ne komandan me kai ne komandan ansar shi ma sai manzon Allah ya dauko tuta ya bashi shi ma tutar shi baka ce ita ta sayyidina Aliyu to a wannan runduna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauko mutum biyu ne tal suke da doki mutane nawa mutum kwara biyu suke da doki kuma an san muhimmancin doki a wajen aiki balle a fagen daga wasu mutane ne guda biyu ɗaya shine Zubair ibn Awwam ɗaya shine Al-Miqdad ibn Al-Aswad wayannan sahabbai guda biyu su kadai suke da doki sai manzon Allah ya ce to kai Zubair ibn Awwam kai da kake da doki kai zaka lura mana da fiffiken runduna ta gefen dama saboda haka a gefen dama runduna gaba daya a nan kake kai kana da doki zaka rinka sintiri kayi gaba ka tabbatar da me ke faruwa ka dawo sai ka dangana da baya inda Qais ibn Abi Sa'd sa yake ka tabbatar da me ke faruwa sannan ka sake zariya ka sake komawa sai ka dangana da Mus'ab ibn Umair ka tabbatar da me ke faruwa ka tare mana wannan gefen kai ko Miqdad ibn al-Aswad kai kuma ka tare mana gefen hagu kai ma ka rinka yin sintiri sai ka dangana daga ba kana wo sintiri kana danganawa daga baya shi ko manzon Allah shine commander general na rundunar gaba da yanta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara rundunar kenan a wannan wuri da ake cewa Rauha bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan to daga nan ne manzon Allah ya ce runduna ta motsa a kama hanya tafi to yanzu runduna ta kamo hanya tawo nisa an kusa a kai inda ya kamata a jira dako an zo wuri da ake cewa safara sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce aje zango a wurin to a wurin aka aje zango da aka aje zango sai manzon Allah ya ce anan ya kamata mu samu yan neman labari istikbarat yan leken asiri waɗanda za su bazama su shiga sahara da duwatsu da kwaruruwa har sai sun gano mana inda wannan rundunar wato wannan iri na Abu Sufyan yake ta ina ya taso kuma ta ina ya nufa to nan sai an samu kwararre wanda ya san sahara wanda duk lungun sahara ya san shi duk wani tudu da gangare da kwazazzabo na wannan saharar ya san ta duk inda wani dutse da za a yi makalewa a bayan shi yake ya san shi duk wata hanya da mai fadi da barauniyar hanya da shortcut duka ya kamata ya zama ya san su to sai an samu wato kwararre da yake da ilimi akan wannan wannan yasa annabi Muhammad sai ya zabo mutane guda biyu su ba da ran da jemage bai gani ba ba lungu sahara da musan shi ba wasu mutane ne wayannan guda biyu wato akwai wanda ake cewa Basbas ibn Amr al-Juhani Basbas ibn Amr al-Juhani da wani sahabi da ake cewa Abiyu ibn Abi Zagaba wayannan sahabbai guda biyu masaran hanyar sahara ne manzon Allah ya ce to ga assignment da aka dora muku wani abin da zai baku tausayi rundunar gaba ɗaya raƙuma guda 70 suke da shi shine abin hawan da za a hau mutane wajen 310 wani abu raƙumi guda 70 zai yi kowa ya samu raƙumin da zai hau ba zai yi ba saboda haka duk mutane guda biyu raƙumi ne yake basu abin ya gaza aka koma mutum uku a basu raƙumi daya idan aka baku raƙumi daya ba dukan ku uku za ku hauka raƙumin ba ba zai yi ba a cikin sahara a za ku yi timetable ne tunda kuna sharing raƙumi idan wannan ya hau aka yi tahiya kamar kilomita uku a sahara to sai ya sauka sai ɗaya ya hau idan aka yi tafiya ƙasa aka yi tafiyar kamar kilomita uku shi ma sai ya sauko ya ci gaba da tafiyar ƙafa sai ɗaya ya hau sai ka ci kamar kilomita 6 da ƙafa kamin ka samu daman ka haura ƙumi kai tafiyar kilomita nawa kilomita guda uku saboda adalci na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ce to tunda ni babba ne a bar ƙumi guda ɗaya ba wallahi bai ce ai haka ba da aka zo mutum biyu su shi yare da ƙumi nan ma bai sa kan shi ba
aina kake ya rasulullahi yace a samu mutum biyu mu uku mu share ragumi guda daya saboda ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum uku ya share ragumi da shi karan kansa da sayyidina aliyu da wani sahabi da yake cewa marsal ibnu abi marsal su ukun nan sun share ragumi guda daya idan annabi ya hau akai tafiya kaman ta kilomita uku sai ya sauke ya cigaba da tafiya da kafa sayyidina aliyu ya hau in aka ƙara shi kaman kilomita uku sayyidina aliyu ya sauko annabi dai ya cigaba da tafiya da kafa marsal ibnu abi marsal al-ganawi shi kuma ya sake hawa da haka akai wannan tafiyar gaba dayanta to amma da aka sauka a safara sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su wayannan ɗan leƙen asiri a ba su raƙuman da za su yi wannan assignment da shi saboda haka su biyu aka ba su raƙuma suka yi shiga suka lullube fuska su suka yi rauni irin na buzaye suka nada fuska su idanun kai kake gani suka haukar raƙuma suka rataye takobi suka bazama an tafi neman inda rundunar Abu Sufyan take to shi kuma Abu Sufyan da ya jaro ya jagoranto wannan iri na fatake dama kwararren madugu ne kwararren farke ne wato ya san hanya ya san da barbaru na zilliya wa yan ta'adda da yan fashi akan hanya abu ne da ya riga ya saba da shi ya kware duka ta inda za a bi babu inda bai sani ba sannan saboda abin da ya faru na irin Ibn al-Hadrami ya sa ya san ana iya tare wannan irin nashi saboda haka ya hadau matakin taka tsantsan ya taho da kafa kafa duk inda ya tura kadan sai ya tsaya ya tura ɗan leƙen asiri da ɗan neman labari an tabbatar da hanya kiriya sannan ya ƙara turawa gaba haka yake yi har ya iso wani wuri ya samu wasu fatake da suka fito daga Madina ya tambaye su ina labarin Muhammadu suka ce ai sun ji labarin ya ɗebo runduna ya fito zai tare wani ayari da ya siyo kaya daga Sham zai tafi zuwa Makka Abu Sufyan ce to na san za a yi haka wai an ce wa mai sallar dare an gafarta maka ya ce dama na san za a yi haka Abu Sufyan me yayi nan take sai rubuta wasiƙa zuwa ga mutanen Makka ya tara dan aika abu na farko shine reporting wa mutanen Makka su san abin da ke faruwa kamin shi kuma ya san matakin da zai dauka na zilliya amma da su san halin da dukiyar su take ciki saboda haka sai ya samu wani ƙwararren mahayin doki wanda in ya sunkuci doki zai iya yi ne ya kwana ya yi ne bai ci
wato Muhammad ya dauka wannan iri shi ma irin na Ibn al-Hadrami ne wato ya tsaga ya ga da jini to dama mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki suna neman ya za su je su kashe annabi su murkushe sahabbai duniya za ta ce sun yi zalunci sun nemi dalili sun rasa yanzu dalili ya samu ko bai samu ba yanzu dalili ya samu nan take aka ce a hada runduna ta emergency kamin ka Ankara an hada runduna wacce a tarihin Makka an dade ba ga runduna irin ta ba duk wani babban kafiri da ke cikin garin Makka yana cikin rundunar duk manyan arna da ka sani a Makka guda ɗaya ne kawai bai je ba wane ne wanda bai je ba shine Abu Lahabi me yasa bai je ba akwai wanda yake bi bashi ya ce zaɓi ɗayan biyu ko ka biya ni kuɗi na ko in yahe maka amma ka je ka wakilce ni a fagen daga ya ce da tun daban da kokomo ya na iya ƙara in je in wakilce ka amma yawancin manyan maka duk suna cikin rundunar waɗanda ba samu daman zuwa ba ko sun tura mai sun tura wakilai kan ai haka an haɗa runduna ta soja mayaƙi da zai riƙe takobi mutum 1,300 annabi da jama'a sai daga mutum 300 da wani abu sannan su yanzu shirin yaƙi suka yi su kuma annabi da sahabbai da za su fito ba shirin yaƙi suka yi ba sun yi shirin su je su tare 'yan kasuwa ne saboda haka ba shirin ɗaukan makamai da za a je a yaƙi ba ne sun san iri na 'yan kasuwa masu gane shi bai wuce a ɗan samu samari guda 20 zuwa 30 ko 40 ba da 'yan takubansu su suke gane irin Abi Sufyan masu gane shi duka ba su wuce mutum 40 ba sun zo su 310 wani abu ai kun ga assignment ne da za a yi emergency a kafara to su kuma waɗannan sun san yaƙi za a je a yi saboda haka sun shirya runduna ta gwada wa duniya mun ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a rundunarsa doki ƙwara biyu suke da shi ita wannan rundunar doki 100 suke da shi doki 100 mutum ɗaya in yana kan doki yana iya fada da mutum 10 waɗanda suke ƙasa in yana kan doki doki 100 suke da shi sahabbai na da doki biyu sulke abinda ake cewa adir abinda ake cewa sulke shine rigar ƙarfe wata riga ce da ƙarfe ake yin ta wasu zabbuna ƙarafa ake har hadawa a rigar in za ka je fagen daga sai ka saka amfanin ta an sare ka da takobi rigar za ta tare takobin ba zai iya hudawa ba ba zai iya fasa ta har isa jikin ka ba idan an soke ka da mashi za ta tare mashin ba zai maka illa ba in ma ya isa jikin ka abinda zai dan isa bai taka kara ya karya ba sabanin in tsokan naman jikin ka kawai jikin riga aka huda da za a burma a wuce to irin wannan riga ta yaƙi wanda sahabbai ba su da ita dan ba yaƙi za su je ba suna da guda 600 banda Allah ba wanda ya san adadin raguman da suka riba babban komandan rundunarsu shine Abu Jahil fir'auna hazihi al'umma fir'auna wannan al'umma kenan nan take suka ɗebo runduna sun fita da niyya in sun je sun gama da sahabbai su wuce madina su yi ƙurƙus a share musulunci daga doron ƙasa sai dai bayan shekara 1000 a karanta a tarihi an taɓa yin wani addini musulunci su kuma suka fito suka kama hanya suka tinkari ta wajen iriyar badar wannan runduna ta su Abu Sufyan sai da ta iso wani wuri da ake cewa Juhuba sai ga ɗan aikan Abu Sufyan na biyu mai kawo wasiƙa cewa iri ya tsira to a Juhuba ya riski wannan rundunar yana zuwa ya miƙa musu wasiƙa menene a cikin wasiƙa dukiyarku da za ku je ku ce ta to Allah ya tsallakar da ita yanzu babu bukata sai kun je an yaƙi me za ku yi ku juya ku koma to yanzu sai aka fara shawara a juya Abu Jahil ya ce ba za a juya ba kuma shine babban komanda ya ce ai tun da muka fito mun fito kenan
ashe ku ya fito kenan aka ce a juya ya ce kallala narje hatta narida badaran fanuqimu biha thalatha wanarhar aljazur وتعزف لنا القيام وتسمع بنا العرب وبمسيرنا وجمعنا فلا يزالون يهابوننا ابد الدهر كاجي وتا magana cike da girman kai yace maganar mu koma bata taso ba sai mun isa badar can za mu je mu aje zango idan muka aje zango yace mu soke raƙuma mu gasa mu ci gasa shi da ma raƙumi yace mu kwakwadi giya wa nashrabul khumur giya mu yi gwanjanta mu mata bonanza aure kowa ya kwakwada sai ya sha ya yi tatil yace wa ta'zif lana alqiyam ƴan mata su cashi a gaban mu yace wa tasma'u bin al'arab duniyar larabawa gaba ɗaya ta ji labarin mu wa bi masirina da irin wannan fita da muka yi وبجمعنا ده irin wannan taro runduna da muka tara yace da fala ya zaru ne habuna na abadan tahar ba ma muhammadu da sahabbai ba mutanen da basu da masu rauni duniyar laraba ma ba za ta gushe ba tana shakka mu tana jin tsoron ku tana ganin kurjini mu har abada yace abin da zamu yi kai Allah ya yi sifar da su yace wala takunu kallazina karaju min diyarihim badara Allah yace wala takunu karku zama kallazina kharaju min diyarihim kamar wadanda suka fito daga gidajen su badara da girman kai da jiji da kai suna ji su ne manyan makka in sun karya ko me suka karya ya kari ko ba aka gaba ba ba yadda aka iya shine badara wari'a annasi da kuma riya domin nuna wa duniya matsayin su Allah ya ce abin da ba sai ne shine wallahu bima ya'maluna muhit sannan wai su duna an sabilillah suna tare hanyar Allah suna tare musulunci suna yakar addinin musulunci Allah ya ce wallahu bima ya'maluna muhit abin da ba sani ba Allah yana kewaye da ilimin sa da abin da suke aikatawa kewaye Allah yake da shi da abin da suke aikata duk su yi su gama su gaida Allah zai magani su shi yasa duk lokacin da kaga kafirai suna alfahari suna jiji da kai to an kusa a yi musu kurmus abin da ya samu yan labor party ko ba karan Najeriya suke ba karaju badaran wari'a annasi duk cocin da kaje eh sai mun nuna wa Hausawa musulmi sai mun nuna musu matsayin su sai sun gane muke da Najeriya Allah ya kai ranar zabe akwai tikekken arde wani baki kirin yana yana Allah ka kara masa baki ba ku ce amin ba amin Allah ka kara mar baki amin wani arde yana da baki baki musulunci cewa yake in an isa a ci zaben mu gani a ci zaben mu gani ba dai an ce musulunci ba in an isa a ci zaben in ba a san mu suwaye ba za a san mu suwaye wannan karam za a ga abin da zamu badara wa ri'a annas wa yasudduna an sabilillah wala duk lokacin muka san kariya suke wallahu bima ya'maluna muhit ayi kullu kullu a cewa shi a nan Najeriya kariya nake an koma an daina karantar da addini a cewa banda kudu ba siyasa ƙarya nake an yi meeting har da su mai kalma sai shehu la wani tsohon criminal ƙarya nake duk da su aka hada kai duk wani maƙiyin Allah maƙiyin manzo cewa sai an ga ƙarshen musulmai
Council of Church ta Ingila, Council of Church ta Faransa, duk sai da gayyato su. Wasu sun kawo kudi, wasu sun kawo dabara, wasu sun kawo hikima, wasu sun kawo munafurci, ba tsayar da su hada ba. Duk aka gama tattarawa muka ce Allah ya kai mu ranar zabe. Duk an gama tattarawa sai ga musulmai sun kasa ƙuri'un su kashi uku. Kashi nawa? Kashi uku. Kashi ɗaya suka ba Bola Ahmad Tinubu, kashi ɗaya suka ba mai girma wazirin Adamawa Atiku Abubakar, kashi ɗaya suka ba mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwas Madugun Kwankwasiya. Kashi nawa kenan aka raba ƙuri'a? Kashi uku. Sai aka ɗauki kashi ɗaya kawai cikin kashi uku aka ba su one blow seven die. Ba su zo na ɗaya ba, ko sun zo? Ba su zo na biyu ba, ko sun zo? Kai Allah ya gwada musu matsayin su. Allah ya gwada musu shi ne Allah. Ya yi gaggara. Shi ne wala takunu kallazina kharaju min diyarihim badaran wa ra'a an-nas. Yan gaji gajajirun nan bakake da inda ka gansu. Time has come. Time has come. Really time has come. Amma wani time da zaka koma ƙauyen ba ka shigo Abuja ba. Shine time din da yazo. Haka Quraishiya suka fito da zasu je Badar. Abu Jahl ya ce ba za a koma ba. Sai an je an cashi. Sai an sheke aya duniya ta san me aka yi. Kawai daga nan suka sake tasowa. Suka rintimu aka taho. Akwai wani dattijo. Ana ce masa Aknas ibn Sharik. Aknas ibn Sharik. Shine shugaban ‘yan ƙabilar Banu Zuhura kuma suna da yawa a cikin rundunar. Ya tara ‘yan ƙabilarsa ya ce ya kamata mu zama muna da hankali, ba hauka ya fito da mu ba. Duk wanda kuka ji yana cewa Allah kawo yaƙi bai san yaƙi ba. Yaƙi Allah kaɗai ya san masifar da ke ciki. Da dukiyarmu za a ƙwace. Yanzu larura ta taso da dole za mu je mu yaƙi. Yanzu dukiyarmu ta kubuta. Allah ya tsiratar mana da ita. To mu ce sai mun je mun yaƙi mun zubar da jini mai muke nema. Ya ce ni dai in za ku karbi shawara ta ‘yan Banu Zuhura, daga nan ku zo mu juya mu koma maka. Abu Jahil kuma da sauran su sauka lafiya. ‘Yan ƙabilar Banu Zuhura suka ce mun gamsu. Nan take Aknas ibn Sharik ya jagoranci ‘yan ƙabilar Banu Zuhura suka juya. Zuwa ina? Zuwa Makka su 300. Kenan wannan runduna da ta taso daga Makka da mutum 1,300 yanzu ta koma mutum nawa? Ta koma mutum 1,000. Yadda aka yi zama kafirai rundunarsu mutum 1,000 suka halarci yakin Badar kenan. To amma Abu Jahil yanzu ya rinjayi waɗannan duk sun amince. Eh lallai a tafi, lallai a tafi. Sai suka kamo hanya daga nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ga labari ya same shi. Ɗan leƙen asiri sun dawo da labarai guda biyu. Labari na farko dai iri da aka fito a tare yayi me? Ya tsere ya sha. Da nan aka tsaya da sauki. Labari na biyu kuma ga rundunar su Abu Jahil ta mutanen Makka kuma sun ce ba za su koma ba sai sun zo an yaƙi. Su kuma sun tinkaro suna zuwa da shirin yaƙi, sannan sun ninka musulmai sau uku. Kuma su da shirin yaƙi. To ya za a yi? Wannan labari kamin ka an karya shiga cikin jama'a. To wannan ya sa mutane da dama sun tsorita. Saboda ba su fito da shirin yaƙi ba. Ga abu ya canja. Kuma ba lokacin da za su iya komawa Madina su ƙaro jama'a.
ko su koma Madina su karo makamai ko su karo abinci idan yaki yake kare duk ba wannan chance ya za su shi yasa Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika karanto ban ayar al-ram kama يجادلونك يجادلونك في الحق بعدما تبين لك أنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون الله مدعو كنسر كيتي كما أخرجك ربك من بيتك كما يدى وبين جزن كيف تود كيدا جدنك كيدا جمارك بالحق إذا قزكيا صندق كيكو جوكو تلوان شاكيري وإن فريقا من المؤمنين تو ينزو فابن يا تشانجا كالا كما ينزو ديوا daga cikin masu imani la karihuna ba sa san wannan tafiya domin tafiya ce kaman suicidal kaman tafiya ce take kashe kanka da kanka yujadilunaka suna maimaita magana da kai fil haqqi cikin lamarin yaki ba da ma ta bayyana alhali ga yaki yanzu ya zo fa babu makawa sai yi shi shine ba da ma ta bayyana waɗanda suka tsorita ka annama yusaquna ila almauti kai kace ana kora su ne zuwa ga mutuwa kai tsaye wa hum yanzuruna suna kallon mutuwar haka wannan tafiya take ku je da Allah da kansa ya sifanta mu anan da shi ya zai ce to ai mun ga muku sahabban nan duk ƙarya ne da aka ce suna da jarantaka duk ƙarya ne ai munafikai ne gashi nan ma Allah ya ce a fita a je a yi ba sa so kama aka rajara rabbuka min baitika بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهونا سوى ذلك تو إما نكيد كيكي كوجي حال الناس كسامو كان ساتي أما ده الله ينزل وارد لبارة سيتي وإن فريقا من المنافقين من وا أشي عير إذا شيء ما تبارة شيء ده أوجان الله الله يدعو بعد سابنا مؤمنين kai kawo mun ayar da Allah ya bada shaida kai mumini ne munafikin Allah akwai ayar wa inna fariqan minal mu'minina lina a wannan tawaga su wane ne a wurin kuma ne yana ciki dabarisi kulaini walina wal baro Allah ka gafarta mana nan take annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya kira mutun na gogawa dama Allah ya fada mana manzon Allah duk abin da zasu yi masu imani me suke yi shawara wallazina sabaru tiga a wajen rabbihim kawo mana mu'amuruhum shura bainahum la rubuta kai browser wato taro ne dukkan adarrabomi gangaran gangara ita wannan wallazina sabaru tiga waje rabbi tana cikin sautin ra'adi ne ita wannan wallazina stajabu li rabbihim ita ko tana cikin sautin shura da aka tashi bashi sai aka bashi farkon ta cikin suratul ra'adi kuma aka ce karshen ta suratul shura ake so ya kawo saboda haka dole kan ya tsaya browser adarrabomi ko suka ji layin yayi kyau ba suka ce tafi kawai kai mun dozo ba matsala shi kuma adarraba ya ce a ba haka ayata ke ba akwai matsala to shi da suke da dangi suka gano farko ayar shi da farko ayar wallazina sajabu Allah mun gode maka da ka ba mu hadata alqurani a cikin tunda na bashi farko ayar na san ba haka ayar take ba tunda na bashi ita naji a baki na ba dadi
to amma tunda da rabobin da za a farauzi a tare da dangi a remota wallazina sajabu li rabbihim sai aka ce me wa qamu salata wa amruhum shura bainahum mimma razaqnahum yunfiqun wace kuma wallazina sabaru tiga a waje rabbihim ita ma wa qamu salata amma ita sai aka ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadruna bil hasanati sayyata ulaika lahum uqubadda ita kuma da wannan ayar take kenan Allah ya ce waɗanda suka ansa kiran ubangijin su sannan suka tsaye da sallah sannan in lamari ya taso muhimmi suka hadu su shawara tsakanin su sannan dangane da abin da muka azarta su suna ciyarwa haka Allah ya sifanta sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a surat Ali Imran Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah نعم فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر ياي. فاذا عزمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين saboda rahama daga wajen ubangijinka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ka zama mai saukin hali a tsakanin sahabbanka manzon Allah ya fi kowa saukin hali a cikin sahabbai saboda rahamar ubangiji Allah ya ce walau kunta fazan garizal qalbi da ka zama mai saurin kushi mai kakkausan hali Allah ya ce lan fadu min hawlik da duk sahabban nan sun watse sun baka ya rasul sun barka ya rasulullah idan za a iya watsewa a bar manzon Allah da a kaddara zai zama mai saurin kushi mai kakkausan hali to babu mutumin da in ya zama mai saurin kushi mai kakkausan hali ba za a watse ya bar shi ba shi yasa jagorori na addini dole ku sassauto da kanku ku ƙara hakuri wajen kyautata hudanku da mu'amalarku da al'umma a matsayin ku na jagororin addini kar ku ce wanda ya gane shi ya je wanda bai gane ba oho to baka zo shirye da jama'a ba idan ka zo shirye da jama'a me kake so kowa ya kare dinsa on board wanda yake da rabo sai dai wanda bai da rabo ne shi ne zai dirgo ina fata an fahimci wannan saboda haka sai kun zama masu hali mai kyau masu mu'amala mai kyau ba masu saurin fushi ba annabi ma da ya zama mai saurin kushi da kaushin hali za a watsi a bashi balle mu da ba annabawa ba ba ma sahabbai ba ba ma tabi'u tabi'ai ba ba ma tabi'u tabi'i ba mu ko karnin su shehu dan hodo ma ba mu zo ba mu karnin su Obasanjo da su mai kalmasai shehu hula da su mai yan malfa da su dan gajeran nan da ya sha kasa mu kuma a wannan karnin muka zo mu muka fi cancanta an gane wannan sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'afu anhu duk sanda kake huda da sahabbai za su yi kuskure kai musu afwa ka yafe musu bayan ka yafe musu laifin da suke maka nan kai dan gata ne a wajen Allah Allah har yayi fushi shi ma da fushin da kai to wasagafir lahum ka roka musu Allah ma ya yafe musu Annabi dan gatan Allah bayan ya ce ya yafe kuma ya kare maka addu'a Allah ya yafe maka domin Allah yana fushi da kai har yanzu sai Allah ya ce wa shawurhum fil amri lamari na yaki lamari na jagoranci da shugabanci ka tara su kai shawara da su duk da kai nake wahayi amma ka nemi shawarar su wannan yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira military council meeting duk wani commander da ke cikin rundunar manzon Allah yasa an gayyato shi aka zo aka zauna annabi Muhammad sallallahu ya baje musu matsalar ya karanta musu yadda take da ita su samu at-tasawwur al-kamil cikakkiyar fahimta yadda ne yake lamari fa ya canja iri ya tsira kuma yanzu ga wata runduna nan za ta zo ta yaki da mu ga irin shirin da rundunar ta yi mu ko babu abin da muke da shiri sai iya dan abin da muke da shi idan mun ce za mu gudu mun ba su dama su bi mu har Makka su yanka matanmu su yanka ƴaƴanmu su share musulunci su bi mu har Madina su bi mu har Madina su yanka matanmu su yanka ƴaƴanmu su share musulunci daga nan musulunci ba wanda ya san yaushe zai ƙara yin kwarjini har wani ma ya saurare mu ya ce zai musulunci idan mun ce za mu tsaya mu kara kuma ga ƙarfin su ga ƙarfinmu menene shawara yanzu an zauna a military council na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tattaunawa in Allah ya kai mu gobe za mu je akai a wajen wannan tattaunawa
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك akwai wani bawan Allah da ya musulunta an bashi kalmar shahada ya riga ya kalmar shahada mun ce a zo da shi gaban ku domin ku ganshi menene sunan shi da kamin ya musulunta ishaya sunan shi ishaya kamin ya musulunta yanzu bayan ya musulunta ya sunan shi yanzu kuma ishaq yanzu sunan shi ishaq daga ishaya ya koma me ishaq to muna addu'a Allah ya sa muhimmancin sa albarka akwai wata muhimmiyar sanarwa daga Alhaji Faruk ba Musa Alhaji Faruk ba Musa daga Gombe amma yana Lagos a halin yanzu idan Allah ya kai mu Gombe zan ba da sanarwar ba yanzu zan fare ta ba saboda lokaci ya tafi ina so sanarwar ta shiga cikin cassette assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh